Alhaji, lafiya? Ga wata tsare da yaro da gani. Alhaji kenan dole ka gigice. Wannan yarinya uwaɗa ne? Rabona da mace na wani cikin su ya dan baba menene abin in yi a gurin wannan ai abu ne mai sauki ba sai a tafi neman ta ba kawai abin da za yi dan baba zan tabbatar ma da wani abu idan an nasa ka gano min gidansu yau gidanka Allah iba alhajin Allah ko jaji da Allah yau na ba wani abu bane in dai yarinyar nan a garin nan take kai ko a kusa da ƙauyen garin nan take alhaji inda za ta sai na je na nemi ka kwantar da hankalinka kamar ka faɗa tarkon kura kafa ta duk inda ta daga kafa nan zan ajiye an gama alhaji an gama Gashi nan ana sanin da zuwa nan ne gidan inda na ji ana sanin da zuwa nan. Baka shaida mu ba ko? Na zo gurin ganin Shamsiya ne. Dama Alhaji ne yake son gani. Saboda haka yake da buƙatar da Allah ta yi mana isonta domin idan ai Allah ne ya taimake ku, insha Allah kuma za ku samu abin da ake so. Kuma Alhaji ina sa ran Allah ya ga mu samu abin. Insha Allah. Na'am Alhaji. Dan Allah da Alhaji karka da kuma. Wa alaikum salam. Lafiya lau. Mun to alhamdulillah dukkan yabo ya tabbata ga Allah Ubangiji subhanahu wata'ala da Allah ya bamu ikon zuwa gurin ki. Duk da dai daga ganin ki Allah zai baki ikon fuskantar abin da muka zo da shi gurin ki. Kuma in Allah ya yarda ba za ki ba mu kowa. Hakika Shamsiya Allah zai muku gama da tunda Alhaji Bukar mai shadda ya ganki yace yana son ki kuma ya yaba da halinki yana neman izini a gurinki domin ki ba shi ikon ije ya samu mahaifanki ije ya zauna a tattauna da su domin ya aure ki. Kwarai kuwa, ki duba ki ga kamar inda Alhaji ya taso da ƙafarsa da kansa izo isa ki kuma ike son ki. Kaki mamakin haka. Na ji, na kuma tun, amma gaskiya ana ba a siya ne. ai na ga kawo ba Ni ma abin da na gani. Ai da ma an ɗaura ne ke ko an zo ƙofar gidan an haɗu. In dai Alhaji ya zo, ai ba wani abu. Za a iya janyewa Alhaji ibiya komai.
Ha, ai kamar inda Alhaji ya faɗa, ki ba mu lambar wayan nan mu kira shi da kanmu mu gaya masa cewar ke ba sa asaba ce, domin ke kowa ya ganki ya ga matar manya ce. Kuma ke ba sa asaba ce, yau mutumin da ba zai iya ɗauka ki kai ki ƙasar waje ba, ba zai iya kai ki ƙasar waje ba, kin ga ba zai iya kai ki Saudiya ba, ba zai iya kai ki Dubai ba. Sa'in kuma in gaya miki duk shekarar duniya nake gaya miki da ke da iyayenki zai iya ɗiban ku je ku Iblis ku dawo. Kin ga ko in baki samu wannan ba kin ga kin yi asara. Ya ce ganin zan fito a Amurka. Don baba, ina neman tallafin ka. Shamsiya ta shiga rai. Yaya kake ganin zan zuwa da mara Ai wannan ba wani abu bane. Ai a bambance tsakanin aya da kuma tsakuwa. Kamar ta yaya fa? Allah ya yi maka arziki, kana da wadata, ka fito da kuɗinka a ja hankalinsu gaba ɗaya su. Alhaji, ka fito da kuɗi a ja hankalin saurayinta wanda zai aure ka. A za ka ga saurayi, ka ma san shi ne? Ai a yau ɗin nan zuwa dare, in Allah ya so ya yarda, sai na lalubo shi kuma na san a ina kike. Kai komai dare Alhaji yau sai na gan shi in Allah ya. San ni ma ba zan iya bacci ba sai na gan shi. Alhaji ka je kai baccin ka babu komai, ni zan zaga in je in duba ko kuma mu bari zuwa gobe. Ina so in sanar da kai ba sai da natsuwa ake samun bacci. Ko na kwanta ba zan iya bacci ba don ba ni da natsuwa. Abin da nake so da kai, ka je ka ajiye ni in ɗauki babur ɗina. Ina ɗauka Alhaji daga yanzu ma zan fara duba shi. Haba dan baba, ai duk abin da za a yi da ne za a yi, ni zaman ba bai same ni ba. Alhaji kenan tunda Allah ya hore maka ni. Ba tunda ba zan iya maka. Ba shi bane a ga shi. Wallahi basirin da so ne. Amma duk Allah na yi tunani. Sai ka zo ka sanar da Ikon Allah. Yana neman yin saɓani da arziki. Arziki yana bin sa yana buga. Dalla zuwa yaushe zai dawo. insha Allah gobe kin ci zai da. To da Allah za a iya samun lambar wayarsa. Amma da ta cikin ɗaki. Tunda Allah ya nufa mun ga gidan. Ai babu komai ni ba na son in ga tashi gidan. Ai tunda an gan shi ma'ana tunda an ga gidansu sai an gan shi kuma an samu lambar sai halin babu. Don baba, kaina ya rufe, ya kunne ina son ka sani. Yadda tun da na ga mun taho, kana ta tafiya shiru ba magana na san cewar akwai damuwa a tare da kai. To Alhaji karka ji komai tun da muna tare da kai in Allah ya so ya da za a warware dukkan abin da idanu ka. In Allah ya so ya da. Dan baba idan na samu yariyar nan aikin hajjin bana da za a sauke faraki. Ko jaji kenan. Za mu je bi ibadin kenan mu ma wani. Alhaji karka ji komai zuwa gobe in Allah ya so ya da zan gama komai in Allah ya da. Ba na so ya kai gobe a yau da so. Yau din nan da daddare ba komai Alhaji. Ai Alhaji idan kama da daddaren ai ina ganin ka da daddaren nan ya san abin a cikin ran ina cikin ranka ya san a cikin damuwa kake a cikin dimuwa kake samun yarinyar nan shine mu fita a gurinka kuma abin ma zai kuma kashe mu rufe mu fito mu tahowar mu ba wanda dukan mu ba wanda ya san abin da muka Idan
11 ne ko 12 sai da ka ba kai ne waliyin shamsiya ba ne? lafiya Mutum ne ke son gani. Mu ƙarasa cikin mota. Farko dai, mun zo mun tashe a cikin dare, mun san da kuma baka san abin da yake tafi da mu. Amma mun gode Allah ya saka ba. Sannan kuma abu na gaba za ka gan mu tare da Allah. Amma ba mamaki ka da sunan shi a domin shi ne wanda maroƙa suke ce masa Mariya ba a gaskiya. Kuma wannan shi yake kyautar huce takaici. Kai idan ka taho kana addu'a Allah ya baka arziki. To in Allah ya so ya da Allah zai amsa addu'ar ka. Da za ka koma gida in Allah da kai ma mun ya zama wani abu. Kuma kar in cika ka da zance. Abin da ya sa muka zo gidanka a wannan lokaci kuma a wannan yanayi. Arziki ne ya tafi gidanka. Menene gidanka akwai yarinyar da take wajen Shamsiya. Alhaji ya ganta nan duniya ba wanda yake ce Allah ya saba. Saboda haka muka zo ga wuri ga wuri. A gama kai ma ka karba abin da ka karba tunda na san Allah ya yi abin nan kai ma za ka dangwana. to din na ci abin da ka faɗa na kuma gamsu amma akwai matsala guda ɗaya yarinyar nan ƴar uwata ce kuma amana ce a tare da saboda haka bai kamata a ce ni zan zaɓa mata abin da take so ba sai dai in ba ta damar ta zaɓa abin da ranta take so to domin in yi mata haka na ci amanar ta magana ta gaske ni ina ganin kai da kayan mallakar wani kai kake da ikon ka ba da ita kai da kuma kai da kuma kana da ikon ka ba da ita da wanda ta kake so ba na ƙi ta haka ba ka auna ka gani duk ɗan adam yana da zaɓin sa bai kamata a zaɓa mata abin da kake gani Malam ba Abba. tana son sa Malam Abba. Abba. Ai bai kamata haka ba. Kada kake neman arziki kake neman alkhairi kuma ka dinga rufe ido. Wanda yake neman arziki ai ba ya rufe ido ga arziki ya taho gurin ka a guje. Haba. ba ni kwana je in yi nazari cikin abin da ya kamata ku cika sai ku kawo na kwana za ku ji abin da ake ciki Ba ku. ba ya komai wata a bari sai an yi wani abu sai a amma ba a Haba malam Abba. A dinga maka alkhairi kana kin karɓe. Ai sai ka mai da hannun agogo baya. shi ke na gode Ai shi alkhairi in aka yi maka ba a yin irin wannan. To mu kwana lafiya. Kwana lafiya.
Shamsiya, yanzu nan na dawo gida sai na ji an ce an zo neman na. Shi ne na san yaya abba ne. Ba yaya abu ba ne. Asali ma waɗanda suka je neman ka nima haka aka zo neman na. To kin amince waɗanda suka zo neman nasu suka zo neman ki? Wannan shi ne dai ban da tabbaci. Amma ni waɗanda suka zo guduna sun zo ne da dalilin soyayya su. Ni kuma na ce musu su kai kasu. Kin ga wannan alama ce ta wannan soyayya ta mu tana cikin hatsari. Amma ni ina ganin laifin yaya abba. Me yasa za ka ce laifinsa? To tun farko idan da ya amince da abin da iyayena suka zo da shi ai da haka bata faru ba. Bashir ya kamata ka san da cewa fa komai fa lokaci ne. Idan lokacin aure na yayi da kai ko an shirya ko ba a shirya ba sai an ɗaura. Amma ki sani duk wata kaddara tana da sanadi. Ka daina yin irin wannan kalaman Bashir. Ni ce dai Shamsiyan nan kuma wallahi na rantse da tsarkin mulkin Allah yaya Abba ba zai aurar da ni ga wanda ba na so ba. Ko dai kana tantama ne a kaina. Ki san na yafi yarda da ke ba kamar yadda na yarda da kai. Na kuma ki sani ni raina ban sani. Assalamu alaikum. Ku ne kuke nema na? Ba kai ne Bashir ba? Ai mu ne nan muke bin ka da kwando-kwando na arziki, kwando-kwando na alheri, kwando-kwando na dubin arziki. Son ka sanar da ni nawa kake samu a wata duk ƙarshen wata nawa ake biya ka. Ni kuma na yi ma alƙawari zan ninka ma. Na yi ma alƙawari zan ninka ma abin da ake biyan ka. To aini ban gane me kuke nufi. Bashir, abin da nake so ka sani a cikin kamfanin na ka zaɓi guda ɗaya wanda za a dinga fitar ma da albashi duk wata wanda sai ya ninka mana ciyaman ɗin ƙaramin. To aini ban gane me kuke nufi. Kun bar ni a cikin duhu. Na yaro Bashir. Ba kai ne yaro mai zuwa gun yarinya Shamsiya ba? Ni ne. To ina son in sanar da kai cewa idan ka haƙura ka bar min yarinya nan sannan ka mana bashi tsoka wanda har sai ka ƙara cikin wannan garbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku ce da mutuwa kuke nema na ba da rayuwa. Kuna so ku raba gangan jikina ne da rayuwa. Sai baka fatan kai wa baka fatan kai arziki ne? Arziki yana baka kana neman guduwa? Gaskiya idan dai magana ne akan shi ya fara. Ka gani? Alhaji karka ji komai. Ni a jikina nake jin matan nan ta zama taka a jikina nake ji. Dole ya san wata ai bai san wata ba. Kuɗi arziki yana bin sa yana nema ya hannun riga da su. Da fara gare mu yanzu. Yarinya ta ke mu, shi saurayin ta yaki sauraron mu. Duk inda muka je sai mun samu turjiya. To wani dabara kuma ya rage. Ai in bai san wata ba ai akwai wata. Akwai yayanta. Sai mu je mu sami yayanta kawai a je a gama komai. Yarinya ba mu samu karɓa gudu. Shi ba mu samu karɓa gudu. Duk inda muka je sai an samu tangarɗa an turjiya. In dai aure ne kake neman sa sai ka dan samu matsala. Maganar dai da muka yi da kai din nan sai ka ce da mu za ka yi shawara mu dawo za ka gaya mana dukkan abin da ka yanke yau ita ce kwana biyu da kace. Da haka yanzu mun zo mu ji abin da ka yanke da kuma abin da za ka gaya mana mu karɓa mu tafi. Har yanzu ka ƙi sakin jikinka da kuma ka ƙi fahimtar fitilar da nake so a fuska. Abin da ka faɗa haka amma ina so ka gani ni a ce ni nake da iko wannan iko bai kamata a ce ni karfa
akan abin da ba ni da iko a kansa. Dole sai dai a ba wanda yake da dama akan wannan abu ya amfani da damarsa. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wato malam, a taho wannan da ka ga mun yi sai da Alhaji ya ware maka naira miliyan cash. Wuri na guga wuri, kwandala na guga kwandala. Haka muka taho da su. In ma kana so a fito da su yanzu sai in koma mota a fito da su. Amma idan ka lamunta da za ka ba mu wannan. A'a ni fa ba laifi na bane na gaya maka. Ba na so ne in yarinya fara a ci daga bakin ta. Yarinya ma ya maganta. Kawai ka turo mana yarinya ita ma maganta. Sai Alhaji. Ba da ko yarinya sai maganta ba. Alhaji a cikina nake jin yarinya ta zama ta. Cikina kawai gaya min yake gashi mun gama hango mu kawai ana ɗiban biki ina asuwaki da cinyar kaza. Wato na zo in sanar da ke yana da ƙaunar da shi da su shi na don da ya fi abinda nake so da ke shafiya ki tsaya ki sharbi arziki ki dangwala arziki ke za ki kiɗanki ke za ki rawarki abin da ya sa Alhaji ya ce a je a turo ki saboda bi magana ni da ke a gaya miki Alhaji miliyan nawa ki ware ni akwai kuɗi naira miliyan 2 da Alhaji ya ware ki ce naki ne kuma kafin ya ɗaura aure sai kin je maka kin je ko ile gaskiya na ji daɗi kuma na gode saboda yadda ka nuna min ƙauna kuma ni na yi imani wanda alƙawarin ƙaunar Bashir da yake tsaye ta babu abin da zai hana ni auren ki sai dai kuma wani kuma sun yi da amfani da ranar da ke ba su saurara ki so zo ki ci zo Alhaji su kuwa ta ƙare shaura zamiya saboda kai na fa ya fara kullewa basira ta fara yin na fara kaɗa loba shi ne Alhaji shi ne fito da kuɗi Alhaji ana fito da kuɗi komai ya gama wani abin shi gaba shi a kan na da ne biyu sai su aiki ka kasa abin da ake ce so a kan kare a soyayya ko ka manta shi da yake son bani soyayya ta wani sosai an yi ko aurenta ne aka ce mu gana da miliyan biyu zan ba suke ta ƴaƴan mata ne da in su aka wuce haka duk an shi ya ce wallahi ba da gaya maka ko da kuɗin nan an zai ba wallahi ba su da su ne shi suna da har na aure a bayan da talauci da ba ya kashe ai ga tana ita sai ta tsaye ga kana ko 200 ba wanda ba ko da za su amince ba na tunanin akwai shi suna cikin su abin da abin da miliyan biyu yake amince kai miliyan biyu kada su da cin su da abu mata guda ko da su ka san canjin ka sa jinka ka da ni dan girman Allah ka tashi da baki in kuma ba so kake a cikin kai bisa dan ji an kwanciya ta ka kwanciya har da mishari kin ko ka da su yanka sharka sai zafi yau ce rana ta ƙarshe da ya kamata ki sanar da ni gaskiyar lamari game da soyayya ta. kamar yaya ban fahimci abin da kake nufi Ina so ki sanar da ni dalilin da yasa yaya Abba ya kasa amincewa akan maganar auren mu. Ina so mu fuskanci inda ya sa gaba. kana nufin dukkan abin da yake fitowa daga bakina baka yarda da shi ba ko kuwa kana so ne ka ce min akwai raunin yarda da ni a cikin zuciyarka Ko ɗaya ba haka bane Shamsina. Ni dai ina so in san dalilin da yasa
kin amincewar aurenmu. Ina so ki sani, matsawar na rasa ki a matsayin matar aure, babu shakka zan iya rasa tunanin da yake cikin ƙwaƙwalwata. Hakan kan iya janye dukkan wata magana da za ta fito daga baki. Ina mai tabbatar miki Shamsiyya, in har na rasa ki, to ƙafafuwa na ma ba lallai su iya ɗaukar gangan jikina ba. To ki sanar da ni dalili da zan iya sani na san matsayina, shin matacce ne ni ko rayayye ne? Akwai babban dalilin da ya sa yaya abari ba ka dama ka tura magabatan gaba. Kuma nan gaba kaɗan zan sanar. Shamsiyya, matsawar kika tafi, to daga yanzu zuwa kowane irin lokaci za a iya sanar da ke mutuwa ta. Wannan ma wani ƙarin baƙin ciki ne a tare da matsawar baki sanar da ni da ni. Shamsiyya, don girman Allah ki sanar da ni. Ko kina son ki ga kukana ne? Kina son idanuwa na su zubar da dukkan hawayen da ke cikin su? Yaya Abba ba shi da kuɗin da zai yi hidimar bikina da shi. Wannan shi ne dalili. Idan ku haka, ni na ɗau nauyin dukkan abin da za a yi. Ko da ko abin da na mallaka zai bayar. Abin da nake so ku gane fa shi duk ya bincike da dalibin yake ciki a kansa, amma babu wata nakasa ko kuma wani ciwo da yake cikin jikinsa, illa iyaka matsalar guda ɗaya ce a kansa. Sakamakon hoton da muka yi na kansa ya nuna mana cewa akwai matsala a kansa, kuma nan asibitin babu da alhaki na irin wannan aikin. Sai dai zan iya muku wani abu guda ɗaya. Akwai abokin aiki na wanda zan yi arrangement din transfer file ɗin shi da komai, zan auna ɗin kuɗi sosai ku bi can za a mishi aikin da su. Don Allah da annabi likita ka taimaka mu, wallahi shi kaɗai ya rage min a duniyar nan. Kada ki samu damuwa, wannan aiki ya ma sai ka kanta. Ni dai abin da zan ce kenan saboda ki taimaka. Kada ka samu damuwa, in Allah ya za ka samu, shi kansa shi ma zai samu su. Mara da zai ma nan gidan in trust ka fara kisa, ya so sai su Allah ya rasu. Ai ba tun kala da zai ba aiki ka bane. Gida ya kamata ka koma yanzu sai a ɗan dafa wani a kawo masa ko ya samu da hayyacinsa sai ci kuma akwai wanda zai jira shi kuma. Akwai wani yaro ɗan makwabtanmu shi ne ma ya kawo su asibitin da suka yasa. To shi ɗin ya kamata ka je ki sha ko ba. Shamsiyya, na lura shawara ce take da gobe da safe ana kan zaɓe sannu. Alhaji Bashir, congratulations ne ma wannan. Matarka ta samu karuwa. Me kace? Ban gane ba. Ina nufin matarka ta samu juna biyu. Akwai magunguna da ya kamata a rubuta wanda za ta yi amfani da su, wanda hakan zai taimaka mata wurin rage abin da yake cikin. Kuma bayan haka akwai tsari na abinci da ya kamata ta rika amfani da su saboda za ta samu wadataccen jini, so da ka san mai ciki a samu a cikin lafiyar sa. Haka zan rubuta muku su ku je ku samu. Ni ko na rasa abin da yake damu. Tun da likita ya faɗi sakamakon gwajin da aka min, ni na ko farin ciki ba kai ba akan abin da ya faɗa.
Shamsiya, Na'am. bai kamata mu fara haihuwa. Kamata ya yi mu sake ɗaukar shekaru kafin mu fara haihuwa. Bai kamata mu aihu yanzu ba. Idan ba mu aihu yanzu ba sai yaushe kake so mu aihu? Yana da kyau mu ɗan samu shekaru fara cin moriyar auren. Ba daga yin auren mu fara haihuwa ba. ‘Ya'ya su cika mana gida. Mu kasa jin daɗin auren. Sau da dama hakan yana sa ma'aurata su samu sirewa juna saboda yawan haihuwa. Don haka nake ganin ba yanzu ya kamata mu haihu. Haba yaya Bashir, kar fa ka manta. Aihuwa fa kyauta ne daga gurin Ubangiji, kuma samun ta sai ɗan baiwa. Don ba kowa yake samun aihuwa ba. Wani ma yana neman ta ruwa a jallo amma bai samu ba. Mu mun samu kenan ba za mu gode wa Allah ba sai dai mu masa butulci. Kaga kuma tun da mu ya bamu, ai kamata ya yi mu gode masa. Ba wai mu yi watsi da kyautar da ya mana ba. Gaskiya ina ce mai karancin shekaru. Da zarar kin fara haihuwa, saurin tsufa na ki. Don haka nake ganin mu zubar da wannan ciki. Kada ya bamu matsala a zaman aure. Gaskiya ya yi Bashir ba zan yi sabon Ubangiji ba. Sanin kanka ne baka taɓa bani umarni a gidan nan a matsayinka na mijina na gibi ba. Amma a wannan karan gaskiya ba zan iya ba. Shamsiya, Ya yi Bashir ka bai haƙuri ba. Shamsiya, mijinki ne ki bin ja akan abin da raina yake so. Hakan ta sa nake so mu kauce wa sabon Ubangiji kuma mu yi godiya da kyautar da yi mana. Baka manta ‘ya'ya fa rahama ne da ba a aihuwa aihuwa da ba a haife mu ba. Idan kiɗa ya canja, rawa ma canja. Zamanin da ba ɗaya yake da yanzu. Ai zamani baya canjawa sai dai mutanen cikinsa kawai su canja. Na fuskanci jan jara ne da ke. Na gode.